أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أكرم الذين. السلام عليكم. mun dawo kan karatunmu na diwani daga Darut Ta'alim. Idan ba a manta ba, a karatunmu na baya mun kare harafin wato harful ba'i. za mu tashi harafin da ke binsa shine harful ha'i. ya ce shekul islam yana cewa bismillahir rahmanir rahim. sa'utu anil ghidil hisani wala suhu عن المصطفى المختار من نحوه أنحو مها أن فؤادي كل غير وإنه يثبت فيه الحق والحق لا يمحو فإن كثر الأقوام أكثرهم به فيبغي فبيئي وإنفاقي له الرأس والربح شتائي وصيف الدار ذكر محمد فينجح قصدي نعيم ذلكم النجح حباني مرادي فيه ناجا مقوما سياتيه مني المدح من بعده المدح أحسن ضرسي صفاته ولي مقول في المصطفى لاسن كه وماذا على برهام يثني عليك يا محمد عين المديه يا من له الفتح صفائي وأنسي إن خلوت لذكره ومن رامتني سلام محبي له الويح صلاة وتسليم على خير هاشم وآل وأصحاب به يجتلي الروح حق قدر من دار العظيم. شيخ الإسلام وسعادة الأنام مولانا الشيخ إبراهيم يس الله يقرأ مسير دا أولنا هرفي نهائي ينتهى صحوت عن الانجيد الخساني ولا أصهو. yadda kowane namiji Allah ya jarabi maza da son mata kiyawawa, wato in an ce ridu ismu jam'in ne na gaida'u. ridu a ƙa'ida na larabci idan suna ya ginu akan af'al ma'ana namijin kenan. yanzu wannan gaida'un da za a yi masa namiji, da za a yi wa lafazin suna namijin gaida'u sai a ce agayyad. in yi ginu akan haka kamar yadda baida'u, gaida'u, abiyad, haka gaida'u sai a ce agayyad da za a yi masa namiji. to jam'insa gidu kamar yadda jam'in farare ma abiyad, bai da'u sai a ce bidun.
yadda wani maghidun. Haka kuma that is idan ya ne ya zo a matsayin harafi na uku a sunan, in ya ne ya zo abiyad agayad gaida'u, jam'in abiyad baida'u bidun. to idan kuma wau ne ko kuma wani harafin daban ya zo a matsayin harafin na uku, to still dai haka bina'in fi'ilin zai zama amma jam'in zai canza. Misali asom wato kurma wanda baya ji, ta matar sai a kira ta samma'u mai ciwon kurmantaka wanda ba ta ji. akharas bebe ko abukam, ta matar sai a ce bakama'u ko kharsa'u. a'ama makawo namiji, mata kuma sai a ce mata amya'u. to da yake a nan da asanmu da abukanmu da a'ama duka harafi na uku ma mim ne a nan. asanmu ma'ana dai ba ya bane, tunda ba ya bane to in jam'in su ya zo da rufu a jam'in ke zuwa ba kaman bidu a nan da gidu ba, sai zo a ya summun jam'u asammin, bukumun jam'u asammin kuma jam'u samma'in a lokaci guda. idan kurame maza ne ko kurame mata duk summun za a ci. haka bukumun jam'u abkamin kuma jam'u bakama'in. haka umyun jam'u a'ama kuma jam'u amya'in. kamar yadda in abiyad fari, idan ta mace ne a ce bai za'u, jam'insu kuma bidun, walau fararen maza ne ko mata bidun za a ce, kamar yadda nan gidun. haka ahawar mutum mai manyan idanu mai idanunsa farin fari sol bakin baki kirin, farin idonsa fari sol bakin baki kirin sai a ce masa ahawar. ta matan sai a ce mata haura'u, jam'insu sai a ce hurun. mutum mai manyan idanu ana kiransa ayan, ta matar mai manyan idanu a ce mata aina'u. to kaga wannan ma ayan harafi na uku ya ne, to sai a ce ayan, ta matar kuma aina'u. in za a jami sai a ce ainun, shine qur'ani ke siffanta matan aljanna wa hurun ainun ka amsalil lu'lu'il maknun. hurun jam'u haura'in, ainun jam'u aina'in ka amsalin lulul maknun. to shehu yana cewa to gidu jam'u gaida'in, wato mace mai tafshin jiki mai kyan jiki mai tafshin jiki, ita ce gaida'u. mace mai kyau mai kyan jiki mai tafshin jiki. yana cewa yadda kowane namiji Allah ya jarabe shi, Allah ya jarabe maza da son mata, to na ɗabi'a soyayya irin shi yasa muke aure da sauransu. to matan da suka shahara wajen kyau, matukan kyau, duk soyayyar da zai shiga tsakanina da su na kan farka watsake daga soyayyansu, in fita daga soyayyansu, amma har abada wala asu ban taɓa farkawa na watsake daga soyayya na al-mustafa, wato zaɓiɓɓen Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-muhtari zaɓiɓɓe, man nahwahu anhu, wanda ta inda duk ya nufa ni ma nan na nufa. shi ya ce duk ta inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya nufa shi ma ta nan ya nufa, bai taɓa ɗaukan hanya daban da hanya annabi sallallahu alaihi wasallam ba. maha an fu'adi
manzala sallallahu ya shafe daga zuciyata kulla gairin, wato soyayya annabi Muhammad sallallahu alaihi ya shafe daga zuciyata kulla gairin duk waninsa, ba na jin waninsa a zuciyana, shi kadai nake bi alaihi salatu wassalam. wa innahu sani shi ma yake alaihi salatu wassalam yusabbitu fihi alhaqqa wal haqqu la yamhu, yana da tabbatar da gaskiya ne, wato soyayyarsa na da tabbatar da gaskiya wajen mutum ya zama ya bi Allah, ya bi alkur'ani, ya bi musulunci. To soyayya annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wannan dalili, saboda duk takalif na addini in ka zo aikata su, in ka tuna kana koyi da wanda ka fi so ne. Ta ka ga mutane ko ba lada suna koyi da wanda suke so, ko ba lada. Misali zan bada, za ka ga wani ɗan rawa ya yi kitso, ya yi wani aski, ka ga fans ɗinsa a ko'ina a duniya sun fara kwaikwayonsa da wannan kitso da irin wannan aski. Wani ɗan rawa zai sa wata taguwa, wata riga trademark watakila na wani kamfani ko na wani abu ko wani ado, za ka ga duk masoyan wannan ɗan rawa ko kuma wannan celebrity ɗin, ba lallai ɗan rawa ba, kowane irin celebrity, ko da ɗan fim ne ko menene shi, ko da ɗan ƙwallo ne, za ga fans ɗinsa sun je sun nemi irin wannan kayan suna sawa. Ba suna sawa Allah ya bada lada ba ne, ba suna sawa dan Allah ya sa su yi kyakkyawan ƙarshe ba ne, suna sawa ne don soyayya ko ba lada. Shi soyayya bai da sakamako sai soyayya. innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan, waɗanda suka yi kyakkyawan aiki, to sakamakon da Allah zai samu soyayya, zai sa soyayyarsu a zukatan bayansa, shi zai so su kuma zai sa son su a zukatan bayi. Shine wancan hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa in Allah ya so bawa idza habballahu abdan nada jibril fa qala inni uhibbu fulanan fa ahibbahu fa yunadi jibril fi ahli samai inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fa yuj'al lahu al-qabul fil ard aw kama qala imma hadha ma'ana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kita in Allah ya so bawa sai kira jibrilu, ce jibrilu na so bawa na wani, kai ma ka so shi. Sai jibrilu kuma ya kira mutanen sama mala'iku duka, ya ce Allah yana son wani, ku so shi. Sai ya sa musa karbuwa bayan ƙasa. Da haka ita soyayya ba ta da sakamako sai soyayya, saboda ta fi ƙarfin a sai ta da kuɗi a biya, da kuɗi a biya. Allah ko da aljanna ma in ya zo biyan soyayya ma yakan biya da abin da ya fi aljanna, shine soyayya. Soyayyar ta fi aljanna, soyayyar Allah ta fi aljanna daɗi, shine zai baka yardan Allah kuma na sama da aljanna. yusabbitu bil haqq wal haqqu la yamhu, shi kuma gaskiya bai guguwa, gurbinsa bai tafiya. fa in kasara al aqwamu aksaruhum bihi, idan ko uksiruhum bihi, idan mutane suka yi gasa da ni wajen tara abin duniya ko wajen tara 'ya'ya ko mata ko dukiya ko mulki ko ƙarfi ko menene, ni ko da annabi zan zo a matsayin abin gasa na alayhi salatu wasalam. A nan ne kuma zan wuce su a yawan abin da suka tara, don komai suka tara bai kai takalmin ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. fa bai'i, shau yace ciniki na, saidawa na, wa infaqi da kashe kuɗi na, lahur ra'su war ribu, da uwar kuɗin da riban duka na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. shita'i, lokuta na hunturu, wa saifi, da lokuta na bazara, gaba ɗaya zikru muhammadin, gaba ɗaya lokutan hunturu da lokacin bazara, kaga duka lokacin shekara ba wani abu nake banda an bata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. fayan jahu qasdi, anan sai kenan manufata sai ya yi nasara, saboda albarkata annabi sallallahu alaihi wasallam. zalikumun naju, ya ku yan abun magana, wato wannan shine babban nasara. habani muradi fihi nahajan muqawwaman sayati min al-madu min ba'di al-madu, na samu abin da nake so, wato ya bani abin da nake so, manzo sallallahu alaihi wasallam ya bani abin da nake so na in samu a cikin wannan soyayya
na samun shiriya hanya miƙaƙƙiya a tattare da shi. Kaso wanda yake miƙe a hanya kana bin sa sau da ƙafa, ma'ana kenan in an je lahira ma ka san inda ka sauka. sayati min ni ko na alƙawarin Allah ya so sayati min nilmadu kullum yabo zai rika zuwa masa daga wuri na alayhi salatu wasallam min ba da hilmadu bayan yabon ma wani yabo. Hassinu dirsi ina goge takaddata ta rubutu ina gyara ta. Dirsu shine takaddar da ake rubutu a jiki a goge a sake rubutawa, shi na ake masa dirsu. Hassinu dirsi ina kyautata takaddata ta rubutu saboda ina kyautata takaddan ina gyara ta da mene bis sifati da sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen rubuta sifofinsa da yabonsa. Walimiq walun kuma Allah ya hore mu harshe maganin ne fil mustafa a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake da fasaha ne yabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Lasinun mai fasaha, harshe mai fasaha. Kohho wato ina da Allah ya hore mun zalakan harshe da kaifin fasaha, wato tacacciyar fasaha da bata da surki ne kohho. Wa ma za ala barhama yusni alayka ya me ya samu barhama ne kan radiyallahu ta'ala anhu yace me ya same barhama ne yusni alayka ya Muhammadu, yace ko kuma me barhama ya rasa, me zai rasa in ya zama ya sadaukar da dukkan lokacinsa ko da yaushe ya zama yabonka yake sallallahu alaihi wasallam ya Muhammadu ya mai wannan babban suna Muhammad. Ainul madi wanda shine ainihin yabo, domin idan ka dubi kalmar Muhammad wato zaka ga madaha daga hamida ne aka ɗauko shi. Muhammad an ishtiƙaƙinsa daga kalmar hamida ya gode, Muhammad abin godiya. To in ka ɗauki hamida da madaha duk harufan iri ɗaya ne sak, canja musu wani zama aka. Hamida da madaha in ka rubuta hamida in za ka canja shi zuwa madaha haruffa biyu na ƙarshen kawai za ka ɗauke ka maido su farko ya zama da su aka fara, sai ya zama mai madaha, ha na hamidan nan dai. Idan ka rubuta hamida madaha kana so ka maido shi hamida, harafin ƙarshe na madahan nan za ka ɗauke ka maido shi farko sai rubutu ya canja zama ne hamida. Da haka da hamida da madaha haruffan sak iri ɗaya wurin zama kawai aka canja musu. Hamida ya gode, madaha ya yabo. To kaga duk sunayen manzon Allah ne sallallahu alaihi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne dauka. Ainal madi kai ne ma ainihin yabo sallallahu alaihi wasallam ya mallahu fatu ya wanda Allah ya bashi buɗe ce inna fatana laka fatan mubina da ya gafira laka Allahu ma taqaddami zambika ma takarauti mani wa alayka da kasarun sajima wa nasraka Allahu nasran aziza. Safa'i wato lokacin nan da yake tace wanda bayi da surki da bacin rai. Wa unsi da ɗebe kewana shine in halautu da zikri in na keɓe ba ni ba ko tattare da ni ba abin da nake sai an bato annabi sallallahu alaihi wasallam, babu lokacin da nake jin ina cikin tacaccen lokaci, ina cikin ɗebe kewa. Wa man ramata nisar muhabbi duk wanda ya nemi ya ɗauke wannan masoyi shine barhama ya ɗauke masa kewa wai dan ya ɗebe masa kewa, bayan shi kuma zama dan yaban annabi shine ɗebe kewansa, to lalle lahul waihu lalle ina tausaya masa wannan abun tausayi ne zai sha wahala. Salatun tsira wa taslimun da aminci, wato salati da aminci ala khairi hashimi akan fiyayyen ba hashimi alayhi salatu wassalam wa alin da iyalansa wa ashabin da sahabbansa biha da wannan salatin ya Allah ina roƙinka wato yajtalin ruhu ya zama ruhina ya samu kashafi, wato yana bai da wani hijabi, ya zama yana gani abin da aka rufewa idanu ba sa gani, ni ruhina yana gani. za mu kwana ne insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alaikum.